buɗe kirjina zan yabo ga nurul anwari sayyidi habibi gatana shugaba madafar kaunu wanda kai san ba kai masa tamka ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba ya rabba kai dubin tsiran kan ga sayyidi habibu annabu dan baiwa sanya aliyi na gidan nurul huda rasulina sitirar kowa rubu sasa habban annabu masu shiduma ga annabu dan baiwa sanya auliya da sharifai kaf cikin sani ban zan cira kowa ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba ya rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba dan isa da alfarmar Mahamudu shugaban mu daha abun duba ka saka mu je raudar musu bahu ya rabu banga kamar shi ma mun ziyarci manzon Allah tun muna da rai ba mu zama gawa ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba babban garin da kowa ke kwaɗayin ya je madina ce mai alfarma a nan ɗan gari ke tausar bako ya baka yadda dama shi duma albarkacin ma'aikin Allah idan ka je madina ba kai ba fama Allah ka kai mu da mu gaisuwa ga shugaban mu da hafarin duba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba salam alaika nurul anwar hasken cikin jiki da idanuna na madina hasken kauna tun ba aiwata mutum kafin rana jawadi ya mirme dulkaunu bana yaban ka dan neman suna ka yarda ni na ganka rasulillah wallahi ni ba zan shiga kai ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba farar kaunu wanda rabu bai watamka ba aminci ga wanda ake mana da sako ba mi bukatar komai ba ballalarsa ce ta shigo dukkan lamarin mu ban cira komai ba dan sarrafana Allahu tabara ma ya buɗe kofofin tuba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba shi har mai nema Mustapha ta jallin zati mai yi wa kaunu dukkan alfarma don yin walhashar ko ceto magare ka an biya suke nema fake da kai mun rabu da kai kai ne kadai ba a yi wa tamka ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba kusanta ni da rahamar ka wacce ka gaggama kowa ga kaunin ta huce tsammani ka lallafa ka bani kulawa don na shallake wa sharrin shaidani na kuma bubbugar hawa zai dal kaunu san ba zan yi hawaye ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba na gama abun miƙa gaisuwa gare ku sahabbai ba al'amarin ma'aiki kun nisan da san ba zai yi ni na misalta ba da ku da auliya ina muku jinjinar da ni ban zan yi watan kama ya rabu kai dubin tsira a gare su wanda san ba kai wa ƙarshe ba rabbana ka kai mu madina mu je mu gaida wanda bai taba sabo ba sana ba da lokaci da kudade na ka tsare ni yiri ya Allah ko nuna ji da kai an gasiduna har bil ya Hussein garin wuce Allah mai
daɗa mana ƙaunar rasulu da abun duba. Bana ka kai mu Madina mu je mu gaida wanda bai taɓa sabo ba. Ya Rabbana ka kai mu Madina mu je mu gaida wanda bai taɓa sabo ba.